ƙara tsare mun galbina. Ya Rabbi ka sanai ƙarshe kyakkyawa, ya Rabbi ka ƙara tsare addinina. Dan habibina nabiyina Rasulallah, fansar rai har jiki gare ka Muhammadi. Salatu wa salam alaika ya gwani habibina Muhammad. A dole ne na gaida shugaba Muhammad habibina ya Muhammad. A dole ne na gaida shugaba Muhammad. Ya Rabbi kalinka salatin manzona, domin sa share dukkanin laifina. Ya tabbata shi ne kaɗai mai cetona. Dole ne in godiya gurin Rasulallah, fasar rai har jiki gare ka Muhammadi. Salatu wa salam alaika ya bani habibina Muhammad. A dole ne na gaida shugaba Muhammad habibina ya Muhammad. A dole ne na gaida shugaba Muhammad. Sallallahu ala khatamil anbiya Muhammad, Muhammad, rahmatun lil alamin, rahmatun lil alamin. Muhammad, Muhammad.